Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da zuwa wannan channel mai albarka mai suna Khaidar TV. Khaidar TV dai kamar yadda kuka sani channel ce da ke kawo muku videos wanda suka shafi computer, technology, waya Android, social media da dai sauransu. Idan wannan ne farkon zuwa ga channel ɗinmu, kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun dora sabon videos. Kuma idan bidiyon mu ya burge ku, kada ku manta ku yi mana comment ba tare bata lokaci ba. A yau bidiyon mu zai koya maka yanda za ka jona email ɗinka da Facebook account. Za ka zo ka nemi Facebook app ɗinka, za ka yi kilikin. Kana yin kilikin ɗin shi, za ka network yana karewa zai maka wannan fuska za su nan wurin daga guda uku, layukan nan uku wanda aka yi, za ka yi kilikin. Kana yin kilikin zai kawo maka wannan fuska, yana kawo maka wannan fuska za ka zo ka ja ƙasa, ka zo ƙasa za ka ga wurin da aka rubuta setting. Kana ganin shi sai ka yi kilikin. Kana yin kilikin setting zai kawo maka wannan fuska, shi ma za ka jawo nan na farkon wurin da aka rubuta personal information, za ka yi kilikin ɗin shi. Kana danna shi za ka jira yana karewa zai kama wannan fuska. Yana kama wannan fuska gashi nan bayanan sunanka ya fito wanda ka yi buɗe account da shi, ga an rubuta email. Za ka zo nan wajen da aka rubuta edit, za ka yi kilikin. Kana yin kilikin ɗin shi zai kama wannan fuska. Yana kama wannan fuska dama already na jona email ɗina ɗaya. Za ka zo ƙasa nan sai ka yi kilikin. Kana yin kilikin gashi nan ya rubuta ma add additional email. Za mu je mu sa email ɗinmu gashi nan manoma @gmail.com. yana kawowa, kana sa shi sai ka zo ka sa Facebook password ɗinka. Kana sa Facebook password ɗinka zai kawo ka nan, sai ka zo nan ƙasa wanda aka rubuta add email. Da suke mun dan manta da Facebook password ɗinmu, da shike akwai matsalar network. Kana ƙarasa Facebook password ɗinka, email ɗin zai buɗe, shikenan zai nuna maka cewa ka yi jona Facebook ɗinka a email. Kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode da ziyarar channel.